Assalamu alaikum. Yanzu wani fata za ka yi mana na wannan sallah da aka gabatar? Wannan sallah sai dai mu ce Allah ya maimaita mana. Amin Allah ya amin. ƙara maimaita mana. Amma wannan sallah to gaskiya ta zo mana a wani irin tsari, saboda kaga yawanci mu ba mu samu sallar idi ba. Mu an saba abun nan kamar karfe 9 haka da kusan rabi. Gaskiya ne Amma kuma wannan. kaga wasu ma duk suna wanka, wasu suna waye, an zo an tsara a karfe 8. Kaga yawanci Abun kan gaskiya ya zo a wani tsari gaskiya wanda ba za mu yi fatan nan gaba a sami irin haka ba. Kuma Allah ya a ce kiyaye. sallar idi babba ce, kaga ba karamar rana ba ce Gaskiya. daga shekara sai shekara, to kuma ka zo kaga baka samu ba, dole ka ji wani bakin ciki. Ko Tabbas. sallar juma'a ba ka so ta wuce ka ba, ballantana a ce kaga kamar ta idi haka. To sai dai muna fatan Allah ya kiyaye mu, Allah ya Amin, zauna da mu amin. lafiya, Amin, ya tsare amin. mana ƙasa. To amma wannan tsarukan gaskiya ba su mana ba. A ce komai na harkar addini a ce ya tsaya, sallah sai an sama doka. To amma shikenan, za mu zuba ido mu gani, mu ga in Kirsimeti ta zo to ya za a yi, za a bar su yi ko kuma su ma za a ba su tsaron da aka ba mu, a sa su a cikin Allah aka samu. To kun ji bayanai daga bakin ɗan uwanku mai faɗa muku gaskiya, wato Abba. Bisalam yana muku fatan alkhairi da fatan an yi sallah lafiya. Bye.